Wannan ya tabbatar min da cewa buƙatar zuciyata ta samu karbuwa a take zuciyar, saboda zargin da ya zabarin zuciyata na tabbatar yana nan sakale da take zuciyar. Ikon Allah, na ga alama nema kake ka wuce makaɗi da rawa. Ka bari a maka iso zuwa fadar mana, kake ƙoƙarin samarwa da kanka wurin zama. Wallahi zan karɓi uzurinki yanzu, zan saurare ki na ja ki da hawo gare ni dan girman Allah. Ta gudu ta bar gida. No, haba. To me ya faru, me ya zafi haka? Kaga dakata. Ba na buƙatar jin wani abu daga gare ka. Domin tun farko ka jabar wannan al'amarin har an kai ga wannan mataki. Mubarak, ko da wuƙa za ka sa kana yankan naman jikina ba zan daina ƙaunar ka ba. Balle kuma na ga laifinka. Soyayyarka ba a fatar bakina take ba, tana cikin zuciyata. Munafiki, me ya kaka nan gidan? Me ka zo yi? Tare da Allah ya sa ka zo nan gidan wallahi. Uzuri wannan sai mai shi. Inna me ke faruwa ne? Ni kake tambaya me yake faruwa? Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Sunana Aisha Usman Adam. Na taka rawa guda biyu ne a cikin shirin zarge. Na fito da suna Naja'atu da kuma Farida. Gaskiya role din da na fito a Naja'atu shine kuburgi ne saboda ni da mamana muna yin drama a cikin labarin. Ban jin magananta, ita kuma tana da zafi kullum cikin duka, rankwashi, tafi ɗebo ruwa da sauransu. To abin ya sa ne nishaɗi kuma na ji daɗin gaskiya rol. Shi ɗaya rol ɗin na fito a 'yar jarida ne ma ina aiki a gidan rediyo. Na fito ina da mijina yana bani matsaloli haka, yana kula mata da sauransu saboda mawaƙi ne. To kullum dai babu zaman lafiya a cikin gida. Kuma masoyan mu ku je ku kalli zargi. Kamar yadda kuka ji an ce zarge wato mugun kulli, to zargen da gaske ne, zargen akai a cikin fim ɗin. Dan lamari ne a kulle, ba za ka taɓa ganewa ba sai ka kalla, kuma ku kalla za ku nishaɗi, za kuma ku fahimtu, za kuma ku samu ilimi a cikin labarin. To ina kira ga masoyan mu ku je Al-Taharif TV a YouTube channel ɗin. Ku je ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararra domin samun wannan shahararren shiri na mai suna zarge da zaran mun ɗora. Zarge mugun kulli.